da farko rabbi nike sawa ya zamto mini garkuwa domin shi ne ga karewa bawansa. Ba zan manta fitilar kowa kuma shugaba na annabawa al-Mustafa mai son dukan kowa. Aban Zahara madibin kowa, cikin koyarsa zan koyawa, cikin ni'ima da shauƙi zan koyawa. Addu'o'in da zan koyarwa su ne addu'o'in fita gidaje da addu'o'in shiga gidaje idan ka fito daga can waje. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwa illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwa illa billah. Idan zani fita gida wani addu'a nake furtawa, wani addu'a ake karantawa. Bismillahi walajna, bismillahi walajna, wa bismillahi kharajna, wa bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Idan zani shiga gida, bismillahi walajna, idan zaka shiga gida, bismillahi walajna, idan zaku shiga gida, bismillahi ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا وعلى الله ربنا توكلنا. Idan na karanta wannan, idan na karanta wannan, shidannu ba za su shiga, shidannu ba za su shiga. Idan na karanta wannan, idan na karanta wannan, bala'i ba za ya shiga, bala'i ba za ya shiga. Bismillahi walajna, bismillahi walajna, wa bismillahi kharajna, wa bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna.